kalli fuskokin mu za a ga cike suke da annuri, annashuwa da kuma murmushi. Wannan rana ce ta tarihi, rana da muka ga auren ƙaninmu kuma babban jarumi a masana'antar mu ta shirya fina-finai kuma ɗan gwagwarmaya a jam'iyyar NNPP tafiyar tsarin kwankwasiya wanda bai taɓa ke zau ba ko rawa ko kuma cin shi a ɗan wani gurin ya leka. Mutum ne mai dimbin daraja da muke ba shi kima kuma yake daraja mu kuma gamiyo a garin Katsina domin mu shaida wannan rana ta tarihi. KB International muna fatan ubangiji Allah ya sanya alheri, Allah ya bada zaman lafiya, Allah ubangiji kuma ya kawo kasantar daki mai amfani, Allah ya ba su zaman lafiya, ya sa kuma ya ba su zira da Allah ya kai kowa gida lafiya. Kuma wannan tawaga ta gwamna balaraban gwamna gida-gida sun zo tun daga garin Kano zuwa garin Katsina. Allah wani yaban wani abu saboda KB International baya nan daga DG nan saboda KB International sani Ganjaye da ne duk mun so gaba daya domin mu ya gaban nan muna roƙon Allah ubangiji ya mai da kowa gidansa lafiya. Allah ya ba ku